Algaita Studio masu barbudar fassara. To Allah ya ce ina wajen zaton wannan bawan, kila ma'anahu bil gufrani lahu idan istaghfara, zan gafarta masa idan ya nemi gafara, idan shine tunaninsa. Wal qabuli, zan karbi dukkan abin da yayi na neman yafiya idan taba, idan ya nemi yafiya. Wal ijaba, zan amsa masa idza da'a, idan ya roke ni. Wal kifaya, Allah ya ce zan bashi kariya bawana duk cikin kuncin da yake, in har ya sallama cewa ba wanda zai kare shi sai ni, kuma yayi min zaton zan kare shi. Allah ya ce wal kifaya, to zan bashi kifaya. Idza talaba al kifaya, idan bawana ya nemi kariya. Kenan wannan hadisin yana nuna wa duk rintsi idan ka shiga, ka bar duk wata dabarbarunka gaba daya, kama Allah shi kadai. Zatonka da zaka yi wa Allah kyakkyawan zato, Allah zai amsa maka. Ko zunubi kai kana istighfari kuma da yaqinin cewa Allah zai amsa maka, Allah ya amsa. Gafara kake nema da yaqini Allah zai gafarta maka, Allah ya gafarta. Amma kana astaghfirullah, anya ko wannan abun zai gafarta ko? Astaghfirullah. Inna ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna da yaqinin Allah zai amsa muku. Haka istighfari, haka neman kariya. Wane ne wanda ake cewa ko wani tsohon profesa ne ko wani profesa ne sun je jana'iza sai menene, wai kudin zuma ya taso a makabarta gaba, aka fara gudu ko wani ne ya ce ko ya karance a karanta ayatul kursi ne, ko wani ya ce a karanta ga reality ana gani, kana wani kursi shi bai sani an ka karanta wannan din reality ma yana nan. Ita kudin zuma wa yake bata umarni ta ci? Allah ne. To karanta ka nemi kariya da kyakkyawan yaki ne, Allah zai baka kariya. Ga mutumin da yana cikin dokar daji, mutumin zai kashe shi, ya ce ya bashi dama ya nafila raka'a biyu, ya yi addu'a da kyakkyawan yaƙini cewa Allah zai amsa masa. Kafin ya yi sallama, wani mutum ya zo akan doki a guje, mutumin ne da yake rike da takobin ya fulle kansa ya wuce ya gaba, ya fille kansa da takobi ya wuce ya gaba. Addu'arsa ne Allah ya amsa. Duk cikin kunci ka ce Allah kare. Mota ta tafi za ta faɗi, ka ce subhanallah a cikin zuciyarka ka sa yake ne lalle mota nan za ta je ta tsaya, amma ta yi haka ta tangal ta je ta tsaya gam, ka ce shaike ne direban nan. Wannan ba daidai ba ne. Ai tsohon direba ne. Tsohon direba nawa ne suka mutu, tsaffin direbobi nawa ne suka tafi. Kai dai Allah ya kare, kada kai kuma ta malam kuturo da ake cewa wai yana Allah kare da ya faɗi gaba da yace to ba shi ma na fasa. Wannan ba daidai bane shi ma. Wannan shi ma ba daidai bane. Kai dai ka sanya yaqini Allah kare din, kuma duk wani kifaya da ka nema Allah madaukakin sarki zai baka. Shi yasa malam sai ebo su anan yace idan bawa na ya sa rai cewa zan yafe masa. In ya sa ran zan nemi gafara, zan karbi gafararsa, na karba. In ya sa ran addu'a da yake ta arziki zan azurta ce. Saboda haka za ka yi addu'a ta neman arziki kawai kai tsaye, kawai ka yadda kawai Allah zai azurta ka. Ka ci anya kuma yadda ake cikin kuncin rayuwar nan, ina za a kai dai ka yi addu'a kawai. Hanyoyin Allah suna da yawa. In ya ga dama ya baka farin kuɗi, kamar yadda muka magana satin da ya shige, ko jiya ne ko nawa mai kama da haka, shi ma arziki ne. Ko ya baka dabbobi, shi ma arziki ne. Abubuwan hawa arziki ne. Ko ya baka gidaje arziki ne. Ko ya baka gunzurutun lafiya. Idanuwanka ka duba lafiya lau, hancinka lafiya lau, kunnuwanka lafiya ras, hakwaranka garau, kafafuwanka za ka taka ka tafi ko ina. Kuma nama ba wai naman abu ko naman saniya ne mai allura a kawo cikin teburin nan zai ci ko ya tafi lafiya lau, ba uric acid. Sai ci ma alhamdulillah ai lafiya ne. Ana za ga ya cika nan din gashi yana da abin da zai ci sama da abin da ya kai nan, amma saboda tsoron uric acid wallahi ba zai iya ce dan taba ka ana kace na wai
ce kafi shi arziki kenan. Saboda haka hanyoyin arzikin suna da yawa, kamar yadda muka faɗa wani ko mutunci ne, daraja ne, din da ka ji wani kai ne wani kai ne wani to wani ya zo a shi kenan an bar abu, shi ma mutunci ne, shi ma arziki ne. Wani da kuɗinsa ba zai samu wannan ba. Akwai abu da yawa da kuɗinka za ka tashi ka je ka nema a ci ba zai yi ba, amma ana ganin ka wani ne to shi kenan an gama, shi ma arziki ne. Saboda haka nauyukan arziki suna da yawa. Wani kuma a bashi yaya zalla shine arzikinsa, yaya maza da mata, Allah ya bashi maza zalla ko ya bashi mata zalla ko a cakuɗa masa maza da mata zalla, duka kyautar Allah ne. Wani kofa mace saliha za a bashi, shine arzikinsa ta kirki. Wani sai ga an hada masa fanta wa sama ya kusa ya kai kan masallacin nan, amma Allah ya hada shi da wata yar bala'i. Gidansa ne nashi na kansa, amma yana jin tsoron shiga gidansa. Haka suke, kuma ba yanda zai yi da su, sai Allah ya hada shi da wasu yara yan bala'i yan jallijoga, kai kuma sai Allah ya azurta ka da mace salaha, yara salahai. In ka ce ayi an yi, a bari an bari, shi ma arziki ne. Ina da ana gane. To malamai suka ce wannan hadisin duk ya tattaro waɗannan abubuwa. Kai wa Allah kyakkyawan zato, shine yace ana inda zanni abdi bi, ni ina wajen zaton bawa na da duk irin zaton da ya mun. In ka fitar zamani ka ce ka ai mun tafi, ai na Allah ba zai yafe mu ba, to shikenan ai ba za a yafe maka ba kake. Ai mu sai mun shiga jahannama, zaka shiga jahannaman ko da kake ne. Allah ya rafa mana asiri. Ko malami ahlari yake cewa ai fa innahu min alamatin shiqai, wanda zai iya cewa ai mu mun tafi wai zancen tuwa babu, alama ce ta shakawa wa tamsil basirati, da tojewar basira. Allah ya rufa mana asiri. Dan saboda haka kai koyaushe cikin addu'o'inka da azkar naka ka rinka yi wa Allah kyakkyawan zato. Duk girman laifinka ka daina fitar da tsammani. Wa ana ma'ahu, Allah ya ce ina tare da shi. Wace irin ma'iyya? Malamai suka ce ana ma'ahu wa huwa ma'aka bita'yid. Allah yana tare da kai wajen ya karfafe ka, yana tare da kai wajen baka kariya. Duk lokacin da kana zikirin Allah, kana kama Allah, to Allah yana tare da kai. Idza zakarani, idan bawa na ya ambace ni. Duk lokacin da kace ya Rab, Allah yana kusa da kai. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wannan jijiyar da idan ka abin nan za ga ta tashi da ita ce hablul warid. Allah ya ce yana kusa da kai sama da wannan jijiyar hablul warid. Allah yana kusa da kai, kana ce ya Rab, Allah ya amsa. Kuma tsakanin Allah da bawansa ba wanda ya isa ya shiga. Ai mun shayi muku bayani anan, tsakanin Annabi Musa alaihi salam ya fita sallar roƙon ruwa, yace za mu tafi roƙon ruwa, amma kada mujrimi ya bi mu, kada barawa ya bi mu, kada mazinaci ya bi mu, kada mai duk ya lissafo aikin laifi, yace kada mai shi ya bi mu. Yace ka sewa, yace ina so mu tafi da mutane masu wankakken zuciya, dab da Allah suke. Bayan an tafi ana ta addu'a shiru, sai Annabi Musa ya bar mutanen ya sake koma gefe, ya daga hannu yace ya Rab, na zo da bayi masu wankakken zuciya, ya Allah karka kunyatar da mu, ka amsa mana. Sai ce ai akwai mai laifi kaza a cikin ku, akwai mazinaci a cikin ku. Annabi Musa ran sai bace, nace kaza kar ya bi mu, to mutum ya tashi ya bayani ko shi waye. An ba haka ba zan roki Allah ya gaya min shi, kuma sai Allah dabtar da shi. Kowa ya shi sai ya sake koma gefe, daga barin wajensu kafin ya tafi inda zai daga hannu ya roki Allah, shi mai laifin cikin riga ya buɗa ya sa hannu na kusa da shi ba bai san, ya ce ya Rabbi tubtu ilaika, ya Rabbi tubtu ilaika, ya Allah na tuba, daga yau ba zan kara ba. Na kusa da shi ma bai ji ba. Shi yasa in dai neman yafiya da neman gafara kake nema wajen Allah, kai shi ba tare da kowa ya sani ba, Allah ya karba. Musa ya je roki Allah, Allah ce to ai na yafe masa, ya nemi yafiya kuma na yafe masa. Ya ce ya Allah wane ne wannan? Sai ce a wannan kuwa tsakanin ni da bawana ne, annabin Allah ma ba gaya ba. To kai ko kana ce ai mun bayani waye shi mutumin? Kaga wannan ba daidai bane. Annabi Musa ya dawo ya ce mutum ya nemi gafara, Allah ya fi masa, waye shi ya mana bayani mu ganshi. Kaga Allah ya rufa ma asiri, ai ba zancen magana, kowa ya noke ya shiru. Shi yasa idan kai aikin laifi Allah ya rufa maka asiri, ja bakin ka kai shiru. Ba daidai bane mutum ya yi lalata da dare ko da rana ya zo wajen majalisa abokansa yana gaya musu ai je da ne kaza, ai je da ne kaza, ai da ne kaza. Kai
kai laifi Allah ya raba ma asiri, yi istighfari ka koma zuwa ga Allah. Wa ana ma'ahu, Allah ya ce ina tare da shi cikin taimako na da bada nasara idza zakarani, idan ya ambace ni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko ya hararo malakutus samawati wal ard. Fa in zakarani fi nafsihi, in mutun ya ambace ni a cikin ransa, kawai kana cikin sai tunanin Allah da ambatan Allah ya fado maka a cikin rai, Allah ya ce zakartuhu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a cikin raina. Fa in zakara wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni cikin taron jama'a, yace zakartuhu fi mala'in, zan ambace cikin taron jama'a khairin minhum, wanda yafi taron jama'ar sa alkhairi. Ai wannan hadisin abin da yake nufi, ba a danganta wasu abubuwa da dan adam yake da su zuwa ga Allah, amma Allah ya ce ina da abu kaza, ina da baza, ina da hannu, ina magana, ina da ido, ina fushi, ina yarda, ba za ka kore ba, sai dai ka ce na'am Allah yana magana, irin magana ta dace da shi, Allah yana fushi irin fushin da ya dace da shi. To anan Allah ya ce zakartuhu fi nafsi, Allah ya ce an-nafs, sai ka ce na'am Allah yana da rai. Wani irin rai ne an-nafs? Sai ka ce irin wanda ya dace da shi, ni ban sani ba, shi ya fi maka sauki. To Allah ya ce idan ka ambace shi zai ambace ka, in ka ambace cikin taron jama'a to zai ambace ka cikin taron da ya fi naka, shine taron mala'iku. Da wannan ne hadisi, da wannan ne wasu daga cikin jama'a suka kafa hujja suke cewa mala'iku sun fi bil adama daraja. Ina jin kuna gane. Da wannan ne waɗansu suka kafa hujja, dan Allah ya ce zakartuhu, ni ko zan ambaci mai kira na fi mala'in, cikin taron jama'ar da khairin minhum, wanda ya fi su alheri. Su waye? Taron mala'iku ne, fil mala'il a'la. Wasu daga cikin malamai suka ce na'am, wannan magana da muka faɗa wa huwa mazhabul jamhur, shine mazhabin jamhurin malamai. Da yawa daga cikin malamai ma suka ce, sai dai wasu daga cikin malamai suka ce annas salihi bani adama